Ana ci gaba da gudanar da bikin 'yar Nura inuwa wadda aka haifa a ranar Juma'a da ta gabata. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ga bidiyon da muka ɗauko muku. Barka da zuwa tashar latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi-ɗumin su. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, wato tashar latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun damu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, a shekaran jiya dai ne ranar Juma'a da ta gabata 8 ga watan Agusta, wato shekara ta 2021, shahararren mawaƙin nan da ya suna a duniya wato Nura inuwa ya samu karuwa, ma'ana matarsa ta haifi masa kyakkyawar yarinya wadda ita ce haifuwa ta biyu da Allah ya bashi a zaman da ya a duniya, ko kuma in ce tun bayan lokacin aurensa, inda ya saka wa yarinyar suna da sunan mahaifiyarta wato Amina. A halin yanzu da Nura inuwa tare da abokanan aikinsa wato ma'aikatan fina-finan na Kannywood, jarumai, daraktoci da kuma furodusoshi suna ci gaba da bikin nuna murna ga wannan mawaƙi na samun karuwa da yarinyar da ya yi. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, ku riƙa danna muna alamar like, shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu.